Jama'a barkanmu da warhaka, da fatan dai mun yi lafiya. A yanzu ne za mu kawo muku labaran duniya akan sashenmu na BBC Hausa.com.ng. A yanzu ne za mu ba ku labarin inda muka samu wani labari. Yau a yammacin yau a garin Maiduguri an samu wani mummunar hatsari a yayin da mutane 18 ne suka jikkata, a yayin da 10 suka mutu har lahira, a yayin da guda 5 kuma suka ji rauni, ko kuma su ma sun samu mummunan rauni fiye da na guda 5 ɗin. A nan ne muke so mu faɗa muku cewa waɗannan mutane da suka mutu an gano cewa wani mai babban mota ne ya yi yunƙurin hawa kansu, ɗauke kan da direban zai yi sai ya sa su a cikin wannan daji. Sun yi tafiya a cikin wannan daji ya kai na tsawon kilomita 5 har zuwa lokacin da motar tasu ta bugu.